ba mu da shirin mu zauna da 'yan ta'adda mu yi sulhu da ɗan ta'adda, amma muna da shirin duk ɗan ta'addar da ke da niyyar ya aje makamin shi ya tuwo ya shigo cikin al'umma za mu anshe shi, amma ba za mu neme shi ba za mu zauna da shi ba ko ba za mu nemi sulhu da shi ba. Mu ci gaba da addu'a, mu ba da muhimmancin ga addu'armu a inda yara suke karatun alkur'ani a tsangayoyinmu da kuma makarantu na islamiyya, domin wannan abin da za mu yi da shugabanni za su gabatar shine in Allah ya yarda da izinin Allah za mu kawo ƙarshen wa'annan matsaloli da suke damunmu. Ya kamata al'umma su fahimta wannan harka ta tsaro ba harka bace ba wadda kawai ta allaka ga gwamnati. Lalle gwamnati tana da rawar da take takawa, kuma insha Allah za mu ci gaba da taka wannan rawar har ganin ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen wannan matsala. Amma kuma akwai rawar da al'umma suke kamawa, su ma su yi addu'o'i, kuma mu fito a taimaka ma jami'an tsaro wajen zakulo irin mutanen da suke ba da magana muna horar da su kamar yadda doka ta tanada. Kuma ya zama wajibi sai mun canza halayenmu ta yadda muke tsoron faɗar bayanai akan mutanen da ke cutar da mu a ƙauyukanmu da garuruwanmu da inda muke sana'o'inmu. Dole sai mun jajirce, rayuwar nan guda ɗaya ce kuma tana hannun Allah. Idan ba mu hito muka kare mutuncin kanmu da kanmu ba, to wannan al'amarin zai ta tabbata a cikinmu. Ya zama mana wajibi, ko ɗanmu ne ko ƙananmu ne ko jikanmu ne ko ɗan'uwanmu ne yake cikin wannan halayya, ya kamata mu bayyana shi domin al'umma su samu sauƙi. Muddin muka ce za mu su ɓoye wani abu don son zukatanmu, wallahi Allah zai kama mu, kuma Allah zai hukunta mu, kuma haƙƙi da jininnukan mutanen da ake kashewa, wallahi sai Allah ya tambayi wanda duk ya shiga cikin wannan al'amari kuma ya ƙi bayyana shi, kuma ya san ga yadda al'amarin yake. Kuma mun buɗe kowanmu a gidan gwamnati, duk wanda zai zo mu da wani bayani wanda ya shahi tsaro da zakulo wani mutum, ina tabbatar maku za mu saurare shi, za mu rufe asirin shi, kuma ba za mu bayyana ma al'umma ba. Gwamna ne zai ba jami'an tsaro bayanin wa'annan mutanen domin a ɗauki mataki. Muna roƙon mutane su ba da haɗin kai, su taimaka mana da irin wa'annan bayanai. In kun koma gida mu koma da wannan saƙon. Mutane muna roƙon ku ji tsoron Allah, ku taimaka mana, ku ba da basirarku da fahimtarku da ganin yadda za mu yi Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsalar. Kuma mu da muke shugabanci, ba mu kaɗai muke da mallakar ilimin yadda za a kawo ƙarshen tsaro ba. Duk wanda ke da shawara ta ganin ya za a kawo ƙarshen wannan matsala, shirye muke mu anci shawarar shi, shirye muke mu bi wannan shawarar, shirye muke mu yi duk abin da ya kamata mu yi. Mutane ba za su fahimci irin wannan gagarumin matsalar da muke ciki ba a jihar Katsina sai irin wannan abubuwan sun shahi 'yan uwansu ko 'ya'yansu ko matansu ko danginsu. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu fito da bayanai da za su kawo ƙarshen wa'annan matsaloli a jihar mu. Kuma kiran da muke yi ga 'yan ta'adda, ba mu da shirin mu zauna da 'yan ta'adda mu yi sulhu da ɗan ta'adda, amma muna da shirin duk ɗan ta'addar da ke da niyyar ya aje makamin shi ya tuwo ya shigo cikin al'umma za mu anshe shi, amma ba za mu neme shi ba za mu zauna da shi ba ko ba za mu nemi sulhu da shi ba. Amma duk wanda ya shirya yana son ya zo a samu zaman lafiya a ƙasanmu, to za mu anshe shi, za mu yi sulhu da shi, kuma za mu aminta da su, kuma za mu dawo da su cikin al'umma. Kuma ina kira ga al'ummar jihar Katsina, musamman mutanen cikin garin Katsina, wannan matsala ta ƙauraye da take damun al'umma a jihar Katsina, ƙaurayen da mun san gidajensu, mun san iyayensu, mun san inda suka fito, amma muna tsoron mu yi magana.
jama'a mu fito mu yi magana, shirye muke kaura da duk yakun da suka shiga mu yi maganin su a jihar Katsina. Bai yiwa a ce a jihar mu babban kafital ta jihar Katsina a ce mutum bai iya yawo da daddare wani na tare shi yana an ce musu waya ko yana yankan shi ko yana cin mutuncin shi ko zarafin shi. Idan Katsina bata tsira ba, ya za a yi mutumin da ke ƙauye ya tsira? Jama'a ya kamata mu tashi tsaye, mu faɗi gaskiya, mu bayyana al'amuran nan domin mu samu sauƙi ga abubuwan da suke damun mu da izinin Allah. DCL Hausa.